bismillah. Barka dai. Malam barka dai. Ina gajiya. Lafiya. Ya kokari. Ya alhamdulillah wallahi. Kawai. Ana rana. Allah ya so. Wai. Allah sauri nake. Wallahi biki zan je. Ya ko kuka ban yi ba da Allah kuka za ka mun. Guga. Amma ya guga. Za a kwaje mun wannan ne. Kalla dai abin ka gani. Ko ba dutsen kuka bane. Wannan ba dutsen guga kenan ba. A garin ku babu irin sa ne? To me wannan? Ko ce injin nika? A'a injin nika ne. mota ne da ku. To ba na sa. Sai aka yi bakan magana. Hannu kake ga bakan magana. Da me aka dinka ma wannan? Wannan? Na dura mana. Allura da hannu? Ba ba sani ba na dai ba da kawai. Malam da Allah ya ni ka ji. Oke. Malam da Allah ya hakuri bismillah. Ba ce keken ninki ne. Ba ce keke ce. Na dauka cewa wai ba cewa gani bane. Na ga mata hannu ne. To. To da Allah. Tun haka za ka sauke ka take min nan. Yawa. Kai da nima a ce yi min dan faci ma Allah ban samu ba. Saboda Allah. Allah. Kawai. Wallahi ka gane nan kwana biyu kenan na gaya ma ko karya ban yi ba. Kuma kace rayuwa haka. To ya zan yi. Kutuma buro ba. To rashin kari haka. Sai ka ce mana watan azumi. To kayan ba sa yagewa. Ko yaki ana. Ka ci ciyawa ko ruwa. Gaskiya ne. Ta ke mun nan. Hankali mana. Sai ka ce yaki. Kuna kokari. Wallahi kuwa. Rana ga ruwa. Harkar neman abinci ke. To ni da wannan sana'a ke ta yawa rana. Ma ga yaki. Yaki? Na nan da Allah ga yaki. Yaki ka san yaki kuwa? Kai. Yaki ba kashe aka kai ba. Ma wannan ka fara ke ta yawo. To za ka tsaya ka ci abinci ne in yaki ne kana gida. Ya haka. Yayi. Yayi ko? Gaskiya ka iya aiki. Wai. Yayi wallahi. Na gode. Na gode. Kamar ya? Menene? Ban gane. Kamar ya ba gane ba. Ka ji ni haƙi na ba. Kuna haƙi. Ba dinki ne maka ba? Dan wannan abin shine haƙi. Da. Ne mana. Da. Ba gwamnati bane ta turo ku. Gwamnati. Ku rika yi. Ku mutane. Gwamnati. Gwamnati. A majalisar ɗinkin duniya ta turo mu. Majalisa. Majalisar ɗinkin. Ko ma turo ku ina ruwa na. Sake ni mana. Kai. Ka san ko ni waye. Kai ɗin banza. Ya. Kutuma buro uba. Ka san wa ka ture. Wa. Ka san wa ka dungure. Banza na ture. Ka san ko ni waye. Kai ɗin banza. To na hannun zai da Allah da ka taba ni. Ga ka taro yaki. Na duniya ga baki da. To ai na taro. Kaftin ne. Na taro ka. Kaftin ne in gama. Ne. Na hannun zai da Allah kaftin ne. Wallahi tallahi. Ka taba kaftin ko? Ina waya ka take. Ina waya ka take. Nami, hakuri ne me? Ka tun tunci na. Ka tun tunci. Ka tuwa ina. Dan Allah ka ce. Hakuri dan Allah. Allah ne da Allah ka gano kuskuren ka. Dan Allah. Ni kaftin ne. In za ka dungure ko? Saboda ka na shiga banza. Wallahi ba zan kara. Ko? Wallahi ba zan kara ba. To na rinje da Allah barin gaya ma gaskiya. Na fi ka iskanci. Na fi ka tacewa, na fi ka lalacewa. Kai hakuri dan Allah. Kuma magana hakuri. Har ka gana hakuri nan gurin. Sai ka ban 10,000. Wallahi sai ka ban 10,000. Wallahi kaga tunda nake anan ko naira 10 ban samu ba dinkin kai na farko a yau din nan. Ba kuɗi ko? Ba ko sisi. Ba kuɗi. Wallahi ba ni. Babu. Babu. Zan sai da wannan sai in cire kuɗin. Dan Allah kai hakuri. Na me hakuri na me? Ba zan kara ba. Hakuri na me? Dan Allah kai hakuri. Ai kuskure ne ban san kai waye ba. Na rinje da Allah sai na sai da. Allah. Sai na sai. Wallahi. Zan sai ko kuwa. Allah na yi. Kana shara fa mai. Dan Allah
sana sama bai na kama yalla bai ina kai mana akwai ina wuni ina kai mana akwai yalla bai captain ne ba captain ne na bala ni ba farawo na bala ni ba ina kai mana akwai